Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka dinga karanta Nobel ka samu kuɗi da shi. Wannan Nobel idan ka karanta za ka juya shi, za su dinga baka point ka karanta Nobel. Kullum ka dinga shiga ka karanta, bayan ka gama za su baka point naka. Wannan point idan ka tara sai ka yi juya shi, ka yi withdraw na kanka a PayPal ko kuma a wani wallet naka da kake amfani da shi. Amma kafin fara muku bayani akan wannan application, ina buƙatar ku danna min liking, sannan a min sharing wannan bidiyon, sannan ka tsaya ka kalla bidiyon gaba ɗaya daga farko har ƙarshe domin kada ka tsallake wani waje. In ka tsallake wani waje ba za ka gane bidiyon, ba za ka gane wani abubuwa ba, kuma ka zo baka yi baka samu ba ka zo ka ce ba a samu. Ka tsaya ka kalla bidiyon daga farko har ƙarshe, ta hakan ne zai sa ka fahimta ka yi duk wani abu step by step. So da farko abun da za ka yi, zan ajiye muku link na wannan application a comment section ko a description. Sai ka shiga, bayan ka shiga zai kai ka yi downloading. So ni already tun da ina da application a wayana, bari in shiga wannan ne. Bayan ka shiga za ka jira buɗe ma. Yanzu ni already ina da account na wanda na buɗe akan shi wannan app na Nobela. So bari mu gama searching. So bayan ka jira shi ya gama searching, da farko zai nuna maka wannan fuskan. Ko yanzu kun kalla ni ina da account, kun ga nan wannan fuskan. Yanzu kai ma ko kai da baka da account a kai, zai nuna maka wannan fuskan. So abin da za ka yi, bayan ka shiga ga wani waje a ƙasa da aka sa me, so shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa shi, yanzu kun kalla gashi na nuna account na, gashi nan Aliyu Jibrin so ID number waye. So ni yanzu ina da account a kai. Yanzu kai in ka taɓa wannan me ɗin nan, zai nuna ma ba komai, zai nuna maka login a saman nan. So za ka taɓa login. Idan ka taɓa login, kada ka taɓa continue with other method ɗin nan domin ba zai ba ko ka shiga. Ka yi continue with Google. Bayan ka yi continue with Google, in ka taɓa to zai nuna maka email da suke kan wayanka, sai ka zaɓa email da kake so ka buɗe da shi. So bayan ka buɗe sai ya kawo maka fuskan nan. Za a je muku invitation code na, sai ka yi copying wannan invitation code. In ka yi copying, bayan ka buɗe ka yi register, ka yi login kenan, sai ka zo nan ga wani waje inda aka sa enter invitation codes. Gashi nan na muku aro wannan enter invitation code. So sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa, zai nuna maka box da za ka saka invitation code ɗin wanda ka kofo zan ajiye shi a description ko a comment na bidiyo ne, sai ka duba ka yi copy nashi. Tun kafin ka sauke wannan application da ka yi copy nashi, saboda kar ka zo ba ka yi copy ba ka zo kuma ka manta. In har ka sa wannan application, da su baka 30,000 points. Kaga ka rage wannan, kana za su baka point guda 30,000. Amma in baka sa wannan invitation code ba, kwata-kwata ba za su baka wannan welcome bonus in ba kenan. So yanzu bari mu jira network ne na rawa. So kun ga yanzu ni na kun ga ce mu you have already bound the invitation code. Gashi nan na riga na saka na. Yanzu kai naka zai nuna maka box a nan wani search bar, sai ka taɓa wannan, sai ka yi saka wannan invitation code ɗin da ka kofo. Kana saka instantly da su baka point naka 30,000. So ni yanzu ba ni back. Nuna muku yadda ake aiki da wannan application. Aiki na farko da ake da wannan application ake samun kuɗi da shi shine karanta Nobel. Bari mu zo nan wajen home ɗin nan. Yanzu kaman bari mu taɓa na farkon nan. In za ka karanta shi, in ka taɓa, so zai kawo ka nan, sai ka sake danna start reading. Gashi nan mai alaman kore. Bayan ka taɓa zai yi searching, sannan sai shigar da kai cikin wannan book. Ba wai tsaya za ka yi ka karanta shi word by word, ka tsaya ka karanta shi, no, kawai wucewa ne za ka dinga yi. So kun kalla na shiga, amma ku ba zai nuna muku a wannan Nobel ɗin, za ku kalla baki a cikin screen ɗin. Amma in ka shiga naka zai nuna maka Nobel, sai ka karanta. Bayan ka gama karanta sai ka karɓa reward naka. So da haka za ka tara point ta wannan hanya. Hanya ta biyu da ake tara point, akwai wajen invite. Za ka yi inviting na abokananka ko 'yan uwanka ko wasu
wanda kake da za ka iya inviting nasu da 'yan Canada mutane haka. Idan ka yi inviting na mutum ɗaya a wannan app ɗin za su baka point guda 180. No ba sorry ba 180, point 180 za su baka, point guda 180. Sannan minimum withdraw na wannan application ina ga 400 ne. Kaga da ka gayyaci mutum uku ma to za ka iya yin withdrawing kayanka. Minimum withdraw point 400 ne. Dalan da za ka samu ina ga $5 ne za su baka a kowane coin guda 100, kuma tara coin ba wani wahala ne da shi ba. So wannan shine hanya ta biyu. Mu je nuna muku hanya na uku. So hanya na uku gashi nan kun ga ta nan ƙasa ga nan wani box, duk bayan 24 hours shi ma za ka dinga taɓa shi. Za su baka point guda 500 sai ka taɓa OK. Sannan bayan shi akwai wani ma ta nan, shi ma duk kamar daily check-in ne yake. Gashi nan a sama kun gan shi, na yi aro na shi. So shi idan ka taɓa shi, yanda za ka yi, shi bayan ka taɓa shi za ka zo kan ƙofa na sai ka danna check-in. Gashi nan wannan alaman kore nan sai ka taɓa, sai ka danna shi. Wannan shine kamar wannan daily check-in ɗin kenan. So wannan hanyoyi uku da ake tara kuɗi a wannan application kenan. Kuma hanyoyi uku nan da ka dage a sati ɗaya za ka iya yin withdraw a wannan application insha Allah. Sannan kuɗin yana fita. Wannan application ya jima ana amfani da shi, ina ga ya kai shekara ɗaya ina ga, kuma har yanzu in kai withdraw yana fita. Wannan ba kalan application na wata ɗaya wata biyu shikenan za su daina ba da kuɗi ba. Wannan application yana da inganci sosai, ka jarraba shi. Waɗanda suke ce ba su taɓa samun kuɗi a online ba sun ce suna shan wahala, ba a samun waye da waɗanda suke cewa ba a samun kuɗi a online. To maganan gaskiya kuɗi ana samu a online, amma abin da ya sa wasu daga cikin ba sa samuwa, ba sa jajircewa ko kuma ba sa ajiye hankali. Idan yanzu kamar bidiyon nan in dai ka ajiye hankalin ka kalla sannan kai abin da na faɗa insha Allah za ka samu. Amma in ka tsallake bidiyon kaga ba za ka fahimci bidiyon ba. So yi subscribing na wannan channel na domin zan dinga kawo muku yadda ake samun kuɗi a online kyauta ba tare da an saka ko sisi ba. Sannan in bidiyon ya burge ka danna min like sannan ka yi sharing domin wasu su amfana. Na gode, sai mu haɗu a wani bidiyo.